Da na ji sai kamshi kake. Kamshi turare sosai. Ta gina ni mu Hausa mun saba da turare. Gaskiya. Ina son ingantaccen turare. Wata gugar da ya wajen Alhaji Ibrahim. Alhaji Ibrahim kai gadan dan kushiya. Yau a radu yau hai za mu je. Za mu je. Kuma za ka je. Ina da yaya da. Za mu je. Yau a radu za mu je. Wannan kamshi turare kamar ya san magani. Kuma baka sani ba. Yau hai abinci kake so. Yau ka je shagon Firdaus. In dai aka ce maka Firdaus ne. Haba wa abinci ko kan daɗi gare shi. Kana ce ba tambaya ni ka bari mu ci mu ji mana ba. To ga inda ba ka za ka Ga gane abinci a nan ba. kuna yaban shi ba mu je. To a fara a ci mana. ba. Inda ba wai mun zo kallon shi ba. Ka san mu Wuri ne. Ka san su mata har sun sa mana ido. Yau hai muna cin abinci a waje. Allah go. Su ba su san abincin nan ba. Daɗi ne da shi. Akwai kun saba da shan fanta. A ni gane ai Kuna wannan cin sha. Ba ku san daɗi ba. Da za ku fara cin abinci. wannan ai ya kone. Wannan konanne ne ba ruwana da shi. Ai Mun ba ma cin bacci. Amma me yasa ka kama mu bacci wannan? Ba shi ne konanne ba. Mun kone kenan. gaskiya. Hadda nama. An na tuna kakana. Shi kakana ba? Na'am. Shi fa idon kamar gorin dukiya na shanu. Ina dai sha hula ne wannan ko? Yo hai aradu in ya shirye shi haka. In ya kifa shi haka yo a ƙasa ko? Iyayen haka ya ɗauka shi sama haka. Sai dai kaga ɗan maraki. Kai, na ku wasa ne. Mu kakanmu idan in ya buga hannu a kasa, kaga katon damin dawa ne. Ai bari in gaya muku. Noman da muka yi bara saboda girman gonan kuma da tsawon gwiya muna shuka kafin mu kai ƙarshen gona ana girbi a baya.